Assalamu alaikum. Ga yanda za ka yi hoto, da farko za ka shiga Chrome ɗinka sai ka rubuta Bing, zai kama Bing AI generation. Bayan ya kama zai searching, bayan ya searching zai shiga sai ka ɗauke shi. To akwai wajen da za ka sa description ɗinka na irin hoton da kake so. Za ka yi rubuta sai ka yi posting saboda ya ɗan fi sauƙi, ko ka rubuta shi a wajen da yanda kai abin da kake so za ka sa sai ka sa. To akwai damar da aka yi hoto ƙwaya 4 don ka zaɓi wanda ya yi ma, sai ka danna shi. Ba shi nan daga nan gefen na danna shi. Bayan ka danna sai ka danna create ɗin nan, to zai ta yi generating ɗin hoton. Bayan ya generating ɗin hoton zai ta yi, zai yi yana yi zai kawo ma hotuna ƙwaya 4. Ga su nan ƙwaya 4 sai ka zaɓi wanda ya yi ma. In duk 4 kake so sai ka saving, in ɗaya kake so a cikin 4 sai ka ɗauki ƙwaya ɗayan da kake so sai ka shiga ka buɗe hoton. Bayan ka buɗe shiga wajen saving nan daga ƙasa sai ka yi saving. Kana saving zai buɗe zai nuna ma wajen open, sai ka opening ɗin shi za ga ainihin